bari an waya ga yan gani don kuɗin ga da na samu gan nake koyo shi mai suna ya haɗu min a ka yalo na same ka wayo Allah wayo zuciya ta banda lahiya ba asibiti naka so a kai ni shege mana hakin Allah tunda kaga na cici 100 shine haka tuwo min ko naira ban ya baka wallahi ko naira ban ya bashi na magani da in bashi suka da yan caca la ilaha illallah yalo ya wuncili yalo kamar Allah ka tashi kakkasa ni kashin kuɗi ka juya da ƙarfi kana iya tashi baba kai na asibiti ina ai mutuwa ni yalo ba mutuwa ka damu na ba ni kuɗin nan na sayan shinkafa da zan kashi na zaman makoki wayo na shiga uku wai dan Allah in na sayo maganin naira 20 bai isa tai yaron gama na hakin Allah na tunda ya ga na samu kuɗi shine ya faɗi babu libabala kana ganin yanzu an ka bashi ruwa bai iya tashi ja shi dai ka wuce da shi ya ji dama da ubanka yance ma kokolon mutun ta rigice di ba gani ko suwa ka gani ni ko naira ban baiwa a dai sa ka da daddade su nan bai da matsala badan ga da kwalalle ta yan gani yanzu duka 100 za ku bancece amma sai na sai da sarkata ku bari in gwake muku shi an shi kuɗin nan da cinta yalo baka da kuɗi tashi ka wuce gida ka ji dama amma maka yanzu kai baka da lahiya kwanta ko ma ribiti da itaci na rance da Allah sai ya kwanta na ma aikin 100 cece